ya rayuwansu kawai kai ta kawo su duniya, kai kanka banda kawo su duniyan baka da kowace mas'uliya a cikin rayuwarsu. Kamar yadda muke yawan faɗi, inda za ka tsara mutane da dama a cikin garuruwanmu karfe 8 ko 9 dare ka ce ina 'ya'yanka wane da wane, bai san inda suke ba. Zai ce ƙila suna zaure kaza ko ƙila suna wajen kallon ƙwallo waje kaza. Bai sanya suke rayuwa ba, baya da kowace irin mas'uliya, saboda irin yadda muke rayuwa kara zube. Wannan matsalar tana buƙatar a ware mata lokaci mai tsawo sosai a tattauna ta, domin muna ganin ta kamar karama, amma tana da alaka da abubuwa da yawa da ya maida ta babba. Tana da alaka da rashin zaman lafiya da muke ciki. Wannan matsalar da ga ta kamar karama, wannan yawan aurace da hayayyafa kara zube, tana da alaka da rashin zaman lafiya da muke ciki. Tana da alaka da tsananin ƙazamin mummunan talauci da al'ummanmu suke ciki. Tana da alaka da koma baya da abubuwa da yawa ne da muke ciki. Kuma wannan kar ɗauka wai kaman goyon bayan turawa, don da mutum ya fara wannan magana sai aga kaman ko yana ayyada wata nazariya saboda batan basiran wasu. In ba batan basira ba, ta yaya kana rayuwa ba ka da hanyar samun 10,000 ko 20,000 a wata za ka haifi 'ya'ya 30 ko 40? Da wani mantik, wani addini ya koyar da mutum wannan? Babu shi a gaskiya. Addini ya koyar da mutum tsari, addini ya koyar da mutum ɗaukan abin da zai iya da tsara abin da zai iya, balle a rayuwa irin ta yau. Idan an yi lokacin da misali za ka yi ta haihuwan ma wani, akwai wani babba a family wanda duk yawan 'ya'ya shi zai ta ɗaukar nauyin abincinsu da rayuwansu da sauransu. Yanzu rayuwa ta canza, komai biya ake. Saboda dole a sake lissafi, dole mu duba yanayin zamantakewanmu da yanayin rayuwanmu. Ko da yake ba wai ina zargin waɗannan mutanen su kaɗai ba ne a kan yanayin yadda suke rayuwa. Ƙila laifi mafi girma ma zai koma wa hukuma, domin hukuma ce ya kamata ta tsara tsarin zamantakewansu, ta tsara tsarin rayuwansu. Idan da misali Allahu alam, gwamnati tana da tsari na kyautatawa ga talakawa, cewa ok, kowane magidanci in ya taso akwai gida da ɗaki 2 da za a bashi. Idan ya haifi 'ya'ya suka wuce wannan adadin, ya san yadda zai yi da su. Akwai makaranta kyauta, akwai asibiti nagartacce kyauta na 'ya'ya 2 ko 3 misali, gwargwadon samunsa. To mutane da yawa za su yi tunani, idan ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukan fiye da abin da hukuma ta samar masu, su tsaya a daidai gwargwadon abin da hukuma ta samar. To amma ba wannan. Gwamnati, hukumar ma bata san yaya talakawanta ke rayuwa ba, saboda haka talakawan suke rayuwa kara zube. Wannan abubuwa na tashin hankali. Ko yau na ji labari a jihar Zamfara, garin Tsafe, ina fitowa wani ya kira ni cewa ko jiya ko yau an kai hari, an kashe mutane hanyar wajen Jere. Jiya ko shekaran jiya an kai hari, an kwashe mutane. Jiya cikin dare wani ya kira ni daga Sokoto, kilomita 8 daga cikin garin Sokoto, Gelgel, an kai hari, an kwashe mutane. Ire-iren waɗannan kullum in za ka lissafa abin da kake ji, to ya wajaba mu koma hankalinmu. Ni ina ganin in ma aka ce da hukuma za ta sa watan yanayin taɓaci, a ce ma'aikatu da dama ma a rurrufe su, duk a mayar da su harkan jami'an tsaro, don akwai ma'aikatun da yawa da zaman banza kawai ake yi, ko musamman a level ɗin irin su local government da state government. Za ka je ka sami ma'aikata suna nan guda 1000 ko 2000, ainihin masu aikin guda 30 ko 50 ko 100 ne, sauran duk a watsa su cikin harkan tsaro. Inda zai yi misali, yanayin da muke ciki ya kai haka, in